anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum. Na'am, karmakallahu kaji bayanan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya game da fahimtarsa kan wannan abu ko wannan sana'a ta POS. Za mu buɗe layukanmu don mu ba mutane da masu bugu wanda yake tambaya akan wannan bayani da ko waɗannan bayani da malam yayi, yana iya bugowa yayi yanzu kai tsaye, yayin da shi kuma Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi zai amsa masa insha Allah. Wanda mutum yake neman ƙarin bayani akan maganganun da shi kansa Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi yayi din, za a iya bugowa a yi ma malam bayani. Amma kafin na kama kala ko wani tarihi da za ka kala kafin a buɗe layi? Abin da faɗa misali kenan akai ita sana'a ta POS din da na ambata ɗazu shine ijara ce, ba kasuwanci ba ce, ba canji ba ne, ba kuma bashi ba ne su. Dan su bambanci ma Najeriya sun kira masu wannan sana'a da sunan agent banking ko kuma mini banking, ɗan ƙananan bankuna. Da haka ka kalli duk aikin da banki yake yi mai fiye su ma yana yi, sai dai shi akwai inda aka gaya mishi kare je wajen. Za ka iya kawo ajiyan kuɗi a wajen shi, zai ajiye maka a cikin account ɗinka. Wanda kasa idan ka je banki za ka zo da tsabar kuɗi ka ce ka zo ka ajiye maka a cikin account ɗinka. Shi ma mai ATM mai POS za ka je da tsabar kuɗi zai ajiye maka. Shi mai bankin zai irga kuɗin, in sun cika 100,000 zai ajiye a ƙasa, sai daddana buɗo account ɗinka a cikin kwamfuta. Sai in kana da kuɗi naira 10,000 sai haɗa da wannan 100,000 kana da 110,000 sai ka ji alert. To shi ma POS yanzu ka kawo wannan kuɗin shi ma ya ɗaga 100,000 sai ya ajiye, sannan shi sai ya ɗauki 100,000 sai ya sa maka lambobin kai ma a cikin account daga cikin account shi na bankin shi ma aga shi ma ya ajiye maka ne. To shi ma idan ka zo ciro kuɗi in ka je banki zaka je check sai ka ba su check ɗinka. In ka je duba ya gani sai ya buɗo account ɗinka sai ya rage kuɗinka. Yanzu kuɗinka naira 100,000 yanzu ka cire naira 10,000, kuɗinka ya wuce 70 kenan kai, sai rago sai baka. Shi ma mai POS din shi ma zaka da ATM ɗinka ne, shine matsayin check, sai ka bashi sa a cikin POS masu ɗin shi sai ya cire kuɗin sai ya shiga cikin account ɗin shi, sai kuɗinka zai ragu, zaka ji an cire maka kuɗinka, sai shi ma ya rago sai ya ɗauka shi ma ya baka. Duk dai an kawo wannan ne domin a rage wa banki aiki, amma shi ma aikin shi irin aikin banki, sai dai kamar da bankin Najeriya ya faɗa ya ce ba a yarda su ba da bashi, ba su ba da bashi. Da haka su aikin su shine za a iya ajiye kuɗi a wajen su, za a yi cire kuɗi a wajen su, za a yi transfer kuɗi a wajen su, za a biya kuɗin wuta, kuɗin ruwa, za a biya kuɗin makaranta, mutum zai cire salan shi a wajen, duk za a yi wannan. Balance za a yi baka balance, za a yi baka balance na account ɗinka, amma kuma ba a yadda su ba da bashi ba. Shi ma tsarin da ake cikin yanzu ba a yadda su buɗe mutum account ba, amma akwai tsarin za a kawo yanzu za su iya buɗe mutum ma account. Duk za su iya duka ake. Yau wannan shi ne ake cikin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A rage akwatin talabijin ko rediyo. Barkanku da dare. Na'am, barka da wake magana. Lafiya Adam Hairai. Na'am. Sunana na Sadu Lafiya Adam Hairai. Na kira daga hayar Amani Land Boston. To Nasiru me tambayar ka? Wato tambayar da take bada kamar su masu POS din nan. Akwai wata 100 naira da suke karba, shin wannan 100 naira ta halatta in ka je kamar za ka iya cire 10,000 haka. 20 tana da 200 ta halatta wannan kuɗin da suke karba. Ina jin baka ji karatun malam daga farko ba, amma malam zai amsa maka insha Allah. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A rage akwatin talabijin ko rediyo. An kashe shi ma ya kaji yanzu wurin ya yi shiru. Lafiya da wake magana. Ina malam barka da zuwa, mai magana da kuma kudawa Ibrahim Zamani a gotun kowa ban karatu a Rijana. Na'am, tambayar ka. To ni ma dai tambaya na ya kusa kama da na wannan wanda ya sauka yanzu, to amma da kwai dan bambanci. Na'am. Ni ma akan yadda ma da ya bayanin cewa suna cire naira 20 a wani kaurin naira 5 ma da yadda ma da ya bayani. Na'am. Da su kuma masu POS to yadda ne dan bambancin idan suka cire su suka ce duk naira 1000
tambaya na kenan. To malam zai amsa maka insha Allah. Aka maka lawa tambayoyi guda biyu. Suna magana akan abin da agent suke shayen customer ko suke cire mu customer. Wannan ya ce mai hukuncin naira 100 da suke cirewa, wannan kuma ya ce in ya yawa ya kai kamar 500 bai zama riba ba. Bayan da ne a baya na ce idan shi agent din mai POS din yana da alaka da anin bankuna ne ba kamfani masu haradan kuɗi ba. Idan ka zo cire kuɗi 10,000 to bankinka ko banki za su cire maka naira 100 kai customer kenan. Idan suka cire wannan naira 100 din za su raba gwargwadon da suka tsara tsakaninsu da shi agent din nasu mai POS din kenan. Shi ne kawo misalin cewa in suka naira 100 nan ida su banki za su dauki naira 65 shi kuma mai POS din za su ajiye mishi naira 35. Amma babban bankin Najeriya ya ce kada shi mai POS din ya anshi wani abu a wajen mutumin da ya zo cire kuɗi ko ya zo an san kuɗi. Sai dai banki tana bashi wani abu. To sai nake ganin cewa wannan abu da suka kawo kuɗin shi ma akwai nau'i na kuskure a cikin shi. Dan dalili shi wannan mutumin shi ma wurin sana'a ya buɗe. Kamar yanda su bankunan da za su buɗe bankunan su sun je babban bankin Najeriya suka nemi izini aka ce daga irin jarin da za su aji biliyan 25 kenan. Ba bankin Najeriya ban ta gina musu wajen bankin su ba ta sai musu kayayyakin aiki ba ba ta ba su ainihin jari ba. To shi ma mafi din nan ba bankin bane ya sai kawo mushi shago ba bankin bane ya bashi jari hatta wannan mashin da na POS din siya a wajen banki ba ta suka bashi ba. Yana siyan data ya sa a wayar shi yana biyan kuɗin wuta ila kuma yana ma'aikata yana so ana biyan su aiki. To kaga anan yawa banki aiki kamata banki da Najeriya ta duba ta gani yawa banki aiki ya rage mishi cinkoso kuma ya siya mashin a wajen shi banki ya biya shi kai kuma yanzu ka zo wajen shi ne za ka yi amfani da anin POS din mashin shi don ka cire kuɗi. Sannan kuma kana buƙatar cire kuɗi ko ajiye kuɗi zai amfani da wayar shi da datan shi kai ma ya maka aiki kai ma za ka iya biyan shi wannan babi din za ka biya shi da haka wakilci biye yawa banki aiki kai ma maka aiki da haka banki za ta iya biyan shi kai ma za ka biya shi shine wakala mai fuska guda biyu wakilcin fuska guda biyu da wannan za ka iya amsa a wajensu. Kuma na fahimci malam ba mutum ne yake ba shi agent ne yake cirewa banki ne suke cirewa kuɗin sai dai kuma akwai inda agent ne ke cirewa din aikin da ya maka yanzu wannan banki sun cire so da ka ta account ɗinka suka cire naira ɗin shi kuma agent din shi ma zai ansa a wajenka shi ma yanzu saboda kai ma shi ma ya maka aiki ya maka aiki daga da ka faɗa yawan banki aiki kuma kai ma ya maka aiki ta ga wannan haka ne yake shi ne ke magana da a ce banki suka kama shagon suka ba shi ainihin duk kuɗin da zai aiki a wajen ya zanto kamar cikakken ma'aikaci na banki kamar ma'aikacin banki haka ba shi kama wurin bankin ba sai kwamfutoci ba shi kawo jarin ba shi dai aiki ake biyan shi da shi ma mafi POS din nan shi ma haka bankin ta mishi ta kama mai shago ta ba shi POS din kyauta ta ba shi wannan jarin kuɗin duka akai ta ba shi data kyauta duka akai to shi ma'aikacin ta ne dan bai halitta shi kudin customer ba a wani lokaci amma yanzu shi sa kudin shi haka zai ansa a wajenka zai ansa kuma a wajensu daga kai sai dai maganar da ya kawo da a ce za su dan rage kudin kada ya yawa da zai fito misali kenan amma an san ansa din wannan ba a kiran shi anri ba kamar yadda ka san idan ka je banki zaka ciro kuɗi ko ka je ATM zaka cire naka na bankin ka ne ko na bankin ka bane shi ma za ta maka ainihin kuɗi so da ka amfani da shi to shi ma wannan haka shi ma yake ai yau to Allah ya saka da jama'a masu kalmar sauran mu bari mu sake zuwa mu duba wani daga cikin malamai shi ma mu ji mecece fahimtar sa game da wannan al'amari na hukuncin POS a mahangar shari'a kamar yadda Sheikh Bashir Nuhu ya faɗa cewa wannan wani sabon abu ne a da can babu shi haka shi ma Sheikh Aminu Ibrahim Daura ya maimaita wannan cewa wani sabon abu ne wanda a da babu shi don haka yanzu malamai suke kokarin fitar masa da hukunce-hukuncen da suke ganin ya dace da shi a fahimta su. Yanzu za mu tsallaka zuwa ga malami na gaba a Sheikh Dr. Jamilu Yusuf Zarewa shi ma mu ji mecece tasa fahimtar. Karmakallahu bismillah. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karmakallahu da Allah tambaya ce muke da ita wacce zan karanta maka ita
a madadin al'umma da dama waɗanda suke son su ji matsayinka a shari'ar musulunci a kan abin da ya shafi mu'amala da wannan mashin na POS na wannan zamani ko wani lokaci, domin jin wasu malamai na haramta yin amfani da shi da hujjojinsu, wasu malamai kuma na halatta yin amfani da shi da hujjojinsu. Don haka muke so mu ji me kece matsayar malam a shari'ance game da wannan al'amari na POS. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Shi POS yana kamanceceniya da abubuwa guda biyu. Wato akwai abin da malaman usul suke kiransa kiyasu shaba. Ma'ana ya zama a samu mas'ala ta fiqhu tana kamanceceniya da asali guda biyu. Tunda POS babu shi a zamanin Annabi sallallahu babu shi kuma a zamanin sahabbai, to da haka dole za a yi masa hukunci ne a bisa wasu mas'alolin waɗanda suka zo a wancan zamanin. So mun kalli POS za mu iya cewa yana kamanceceniya da ɓangarori guda biyu. Akwai ta ɓangaren da yake kama da haram. Shi ne ta fuskar cewa mutum zai bayar da katinsa ne a ciri kuɗi, amma in an tashi za a ba shi ƙasa da abin da aka cira. In ya ba da katinsa aka ciri 10,000 a cikin akawun ɗinsa, to kaga za a ba shi 9,800 ko wani abu makamancin haka. To kaga ta wannan ɓangaren zai iya zama ya yi kama da haram, saboda alama ce ta cewa kamar akwai riba a ciki. Saboda an anshi kuɗi daban kuma zai zamanto cewa kuma abin da aka baya shi ma daban. Sannan daga cikin mushkilolin inda suke akwai shine kasancewar duk kuɗin da za ka cira, to akwai kuma abin da za a cira. Ba wani fixed amount. Ma'ana ba za a ce kawai inda za a ciri kuɗi ta akawun ɗinka zai zamanto cewa ko nawa ne za a cira, kawai za a cire naira 200 ko naira 500. Ba za ka samu guraren da suke da POS idan daga 1,000 ne zuwa 10,000 zai zamanto za a ciri kaza, in daga 10,000 ne zuwa 20,000 za a ciri kaza. Kaga kuma hidimar da za a yi gaba ɗaya hidima ce wacce take iri ɗaya. Yawwa, to kaga ta wannan fuskar yana kama da haram. Akwai hanya ta biyu kuma inda POS yake kama da halal. Shi ne kasancewar mutum ya yi maka aiki ne ka biya shi. Saboda mutumin da ka je ka sa kati ya cire kuɗi, bayan ya cire kuɗi ya baka kuɗinka, bana yi transfer ɗin kuɗin zuwa account ɗin shi, sannan shi kai kuma ya baka cash. To kaga ya maka aiki, kasancewar na farko ya rage maka wahalar zuwa banki. Sannan kuma ya zamanto cewa kuma charges ɗin da banki za su maka, shi ya sauwaƙe maka su, za a cira a cikin kuɗin shi. Sannan lokacin da za ka ɓata nan ma zai zamanto ya yi maka hidima. Da haka in ka kalli wannan fuskar za ka iya ɗaukar POS a matsayin kamar lada ne wanda ake bawa mutumin da ya yi aiki. Ta wannan fuskar sai ya zama POS ya halatta. To da haka ni matsaya ta ita ce duk mutumin da bai shiga tsananin bukata ba kai yi amfani da POS. Saboda kuɗin da masu POS suke cira ya fi cajin da ake ɗauka daga akawun ɗinsu a banki. Mana duk da bankuna suna caje su, amma su abin da suke ɗauka ya fi abin da banki yake cajar su. Saboda haka ni a matsaya ta in mutum ta kama zai iya yin POS, amma barinsa ya fi saboda wannan shubuhar. Amma gaskiya ni a fatawata ɓangaren da ya fi kama da halacci ya fi ƙarfi fiye da ɓangaren da ya kama da haram. Saboda haka shi yasa matsayata
abin da ya fi shine in mutum ba shi da tsananin bukata kar ya je ya amfani da POS. Amma kuma ga malam ya ba da fatawa guda biyu, sai dai malam ya rinja yadda cewa ya fi ƙarfi ɓangaren halal akan ɓangaren haram. Idan mun kalla da kyau, ɓangarorin da ya yi kama da halacci sun fi ƙarfi, saboda akwai fatawan malaman Saudiya da na karanta tun shekaru da yawa, waɗanda suke halatta cewa idan mutum ya ajiye kuɗi a banki kuma ya zamanto kuɗin da ya ajiye 'yan kaɗan ne, to ya halatta banki ya ciro wani abu a cikin kuɗinsa a matsayin ladan ajiya, tunda in sun juya ba su samu wani abin kirki ba. To kaga shi ma POS kasancewar aiki aka yi, to a wata wannan bangaren zai zamanto kamar lada ne suke ansa, amma kuma akwai shubuha tunda ladan da suke ansa yana yawa, kuma ladan da suke ansa ba yankakke ba ne. Tunda yanzu misali a 20,000, idan misali ka cire 20,000 daga cikin akawun ɗin mutum, ko kuma ka cire 10,000, to bai kamata a ce ladan da za ka ansa ya bambanta ba. Ya kamata a ce fix ne. Yawwa, tun da kusan duk wahala iri ɗaya ce. To amma bambanta tsakanin 1,000 da 2,000 da 3,000 da 4,000 gaskiya yana daga cikin abubuwan da suke haifar da shubuha a cikin al'amarin POS. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi malam, mun gode kwarai, Allah ya saka da alkhairi. To na gode Malam Abdulrahman. Gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu lakum barakallahu. Amin ya rabbal alamin, shukran. Jama'a masu kalmar sauran mu mun ji fatawa daga bakin Sheikh Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, inda ya bayyana mana tasa fahimtar game da abin da ya shafi hukuncin POS a mahangar shari'a. Dr. Jamilu ya fitar da wasu abubuwa guda biyu a karmakar lawan. Ya yi magana akan cewa rashin tsaida wani ƙayyadadden kuɗin da za su rika cirewa yana alamta shubuha, sannan kuma yana maganan cewa ya kamata a ce abinda mutum zai iya cewa a cire mishi 10,000, amma kuma sai ya ga yana so a cire mai 10,000 sai ya ga an ba shi 9,900 misali. Ya ce waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da suke haifar da shubuha game da harkar POS. Me malam zai ce? To ni binciken da na yi ga masu sana'ar POS, idan ka zo ka ce a cire kana bukatun 10,000 za a baka, sai daga baya ka biya su kuɗin lada, ko dai ka ba su a hannu ko kuma su cire a cikin account ɗinka. Binciken duk inda na bincike haka na hanga haka suke yi. Ka kawo ATM ɗinka a baka naira 10,000 zai sa sai cire 10,000, sannan sai ɗirgo 10,000 sai baka, ko dai ka ɗauki caji ɗin da ya maka ka bashi, ka ciro ajiyar ka bashi, ko maka ce a ya cire a cikin account ɗin, ila cire naira 10,100 sai shi ya ɗirgo maka 10,000 sai baka yanzu. Mai da kasa idan ka je banki za ka cire 10,000, za su cire 10,000 kuma su cire caji ɗinsu a kai, haka suke yi a ta wannan fuska da ake. Sannan man ka kalla wannan ambata ne ba lokaci, amma abin da yake akwai magan POS din nan, inda zamu zauna mu suranta shi yanda yake, karamin banki ne, dama ba dukkan ayyukan da bankuna suke bane haramun. Wannan aikin da bankin Najeriya ya kayyade wa masu yin POS su yi shi halal ne shi duka, ajiye kuɗi, ciro kuɗi, transfer ɗin kuɗi, biyan kuɗin makaranta, ga duk wannan abubuwa da ake duka suna cikin wannan. To sannan abu na biyu da ya kawo cewa ba a sa kuɗin da yi ba ƙaidaddi, in za ka ci naira 10,000 da miliyan 10 duk kuɗin ɗaya ne. In za a cire naira 100 a 10,000, to a miliyan ɗaya ma shi ma cire naira 100. Ka taushe misali kenan, bai kamata a bambanta ainihin kuɗin ba duka akai. Don kalla da muke magana an kira shi wakilci. Wakilci kuma akan duba girman aikin da aka ba wakili yayi. In muka kaddara yanzu ila ka tashi ne a yanzu ka ce in ji in ciro maka in ji an so maka naira miliyan 1 a banki, da mutumin da ya ce in ji in ciro mishi naira 100,000 a banki, hatsarin kuɗin suna da wuce akan hanya, dan zan ɗauko su da kan to da su yanzu. Hatsarin
akwai banci tsakanin su da kake da kuma girman kuɗin yawan kuɗin wannan ba nauyin su ba duk aiki na kai yau wannan miliyan 1 ne wanda ke wajen biyo ni wala Allah akwai hatsari shi kuma wannan 100 ne hatsarin shi wala Allah bai kai na miliyan 1 ba a wannan babin da sannan kuma a babi na gaba shine kamar makarantar boko ai duk karantarwa ake tun daga JS1 har SS3 za ka da me yasa ake bambanta kudin JS1 to 3 SS1 to 3 amma kuma duk hidimar da ce karantarwa ake kaga ai mun hidimar da yace an bambanta daga akai me yasa aka bambanta saboda wala Allah a SS3 din akwai wani abin da ya karu za ake bukata dora yaran na karantarwa din shi ma wannan kudin ya karu hatsarin shi dauko shi yana da hatsari duka ake zaka ni bana tunanin bana ganin cewa dan an bambanta kudin zai iya kawo haramci a cikin shi wallahi alal misali kenan so da ko da hidiman iri ɗaya ce amma kuma girman kudin ta da wakilci ne kaman aike ne akai sai na nake ganin bana ganin akwai wani haramci da yake cikin shi wallahi alam akan to bari mu koma ga masu kallo da saurari mu ji ko akwai mai tambaya ko mai neman karin bayani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wa ke magana? Ana tunawa da kai da malam ina muku barka da gudari. Na'am, barka dai, wa ke magana? Sunana injiniya Hassan Bijanin ke na jihar Gasa. Na'am, injiniya tambayar ka. Yawa ni tambayar da zan gaba da karatun da malam ne na baya. Yawa haramun ne ciniki akan ciniki. Na'am. To mutum ya zo zai sai abu a wajenka kuma kudin shi bai kai ba. Na'am. Sai ce ga abin da ke hannun shi amma da alƙawarin in ya samu zuwa lokaci kaza zai ciko. Kai kuma sai ka ce mashi to ni gaskiya zan rashi kudin kan aje in abin gaban ka ne. Ban sami mai siya ba zan sai da maka in ka zo in kuma na sami mai siya zan sai da ba zan jira ka ba in ka zo sai ba kuɗin ka. To ya hukuncin wannan malam. Da ka gaya masa haka ya aminta? Ya aminta haka. To malam zai gaya maka hukunci. Fata Allah bai da malam gida lafiya. Amin amin. Akar maka Allah. Shi ke na ya riga ya amince an yarda an yi sharɗi. Da haka in rabanka ne da ka bani wannan kuɗin ku shigan ciniki bai ce na saida maka ba. In rabanka ne zan saida maka amma in fa na samu wani kafin ka zo zan saida mishi. In na saida ka zo ba kuɗin ka shikenan yayi babu lafi misali kenan. Allah ya saka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdulrahman tare da malam barkan ku da dan barkan ku aiki. Na'am barka dai wake magana. Masha Allah ba min shago da daya na gasa. Na'am tambayar ka. Yawwa tambaya na malam akan wani irin kasuwanci ne haka. Wani ne ya baka kuɗi. Sama da kuɗi ne haka ne masu yawa sun ya ce to duk wata haka za ka dinga bashi wani abu daga cikin kuɗin. Na'am. To ya ingancin wannan cinikin yake ina so ma da ƙarin haske a kai. Ya kayyade abin da za ka rika bashi? Ya kayyade kuɗin da zai rinka bashi kamar 2,000 haka a duk wata haka. Shi kuma ya bada kamar nawa? Ya bada kamar 150 ne haka 150. Duk sati ka rika bashi duk sati ka rika bashi 2,000. A bashi 2,000. To hukuncin haka ke nema wajen malam ko? Yawa. To ba da mu akan makalla. Wannan bai halatta ba iyakance riba kafin kasuwanci wannan bai halatta ba da ya baka wani naira 150 din sai ku yi mudaraba daga riban da aka samu sai ku raba shi gwargwadon yadda ku tsara ila ku raba kashi 2 shi ɗaya kai ɗaya ko a raba kashi 3 shi 2 kai ɗaya ko kai 2 shi ɗaya da kono aka samu amma yanzu ya riga ya dora maka duk sati ka bashi naira 2,000 yana a zo satin ba a samu 2,000 ba naka akwai gari da ke cikin wannan bai halatta ba a dai mudaraba duk riban da aka samu karshen wata ko duk sati za mu raba ta akan wannan nisba din kashi 2 kai ɗaya ni ɗaya ko kashi 3 ni 2 kai ɗaya ko kai 2 ni ɗaya don aka wannan yayi amma wancan bai halatta ba an iyakance riba kafin a fara kasuwanci akan makalawa masu ba da kaya fa su ba ma'aikata kaya a ce wannan an ɗauki kayan misali a tamfa 10,000 ce ma'aikaci sai da ke ta sai a ce mishi to idan biya 2 ne 10,000 ce idan biya uku za ka yi 12,000 misali
irin wannan kasuwanci ne matsayin sa a shari'a suna kiran albai'u bit taksiri ciniki wanda ke a rarraba lokacin za a biya kayan in za ka biya kuɗi hannu naira 10,000 in kuma bashi ne kana so ka biya 2 ko biya 3 rarraba maka kuɗin naira 12,000 wannan ya halatta, jamhurin malamai sun halatta shi, wannan babu laifi ake. Duk da cewa za a iya bambancewa tsakanin me wanda zai biya a wata 2 da wanda zai biya a wata 3 kudin su ba ɗaya. Babu laifi misali kenan, duk babu laifi duka ai. Inda an riga tsatsara in wata 1 ne ila ko 11,000 in wata 2 ne 12,000 misali kenan, wannan babu laifi ake. Haka babu laifi akan wannan nau'in ciniki. To Allah ya saka alkhairi. Bari mu ƙara daukan masu kallo da saurare mu ji ko akwai mai tambaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bala idan an dauki mutum ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko rediyo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan Abdulrahman barka da aiki. Barka da wake magana. Da kai da malam yana fata alheri. To muna godiya. Yadda kun ka zuwa nan da Allah ya mashi ku cikin yaran ku da amin. Magana Musa kan Hassan Bakari shi bakin boko. Na malam Musa, tambayar ka. To, tambaya ka. Shin ya halitta ka ba mutum bashin cewa ka ba kuɗi in ka ba kuɗi ga abin da za a rage ba ka riba. Ya halitta haka nan. Ka ba shi kuɗi ka ce ga abin da za a yi. Ke sana'a ga abin da za a ba ya duba ta ba. Amma ka kayyade ribar da zai baka? To, za ka ji amsa a bakin malam. To, Allah ya tace kula ya. Amin, mun gode. Akram maka Allah ka yi tambaya. Shi ne bayan da ne a baya ai. Ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ku yi kasuwanci. To, wannan kasuwancin da za ku yi duk ƙarshen wata ko duk ƙarshen sati. Riban da aka samu za ku raba daidai. Ko kuma kai kashi biyu shi kashi ɗaya. Ko shi kashi biyu kai kashi ɗaya. Inda ka tsara wannan ya halatta. Amma ka kayyade mai ka ce ga kuɗi na baka je ka kasuwanci duk wata ka bani naira 5,000 ka kayyade mishi shi ne ce wannan bai halatta ba. Amma ka bashi ayi mudaraba wannan babu laifi wanda kawo a baya ga kuɗi a je a kasuwanci. Diriban da aka samu a zo mu raba shi yanda muka tsara. Ko dai kashi biyu kai rabi ni rabi ko kashi 3 ni 2 kai 1 ko kai 2 ni 1 ko kuma kashi 3 ni 1 kai 1 ɗayan kuma a ƙara sawa a cikin jarinmu aka wannan babu laifi. Amma wancan da ake sa to ga 200,000 na baka duk wata ka kamu naira 5,000. To aka maka lawa haya purchase fa. To haya purchase suna kiran shi al-ijara mutahiyya bit tamliki haka ma suke kiran shi. To fuskokin da yake na haramci yafi yawa. In har za a yi shi din na su maka keke napep. Na sai shi naira 500,000 na baka shi akan naira 700,000. Za ka biya ni a cikin shekara guda sannan kuma kullum na ƙayyade maka ga abin da ka dinga kamun kana rage kuɗin sai da maka shi ne za ka dinga biya ni naira 2,000 har shekara guda alisamu da muka yi in aka yi shekara guda din ka gama biya na 700,000 na mallaka maka da in keken ya lallace naka ne kai za ka gyara ni na bin kuɗi ne yanzu naira 700,000 sannan kuma duk abin da muke kyan ya bace ko aka sace hasaran ka ne na baka naira 700,000 da kake in wannan ne wannan ya halatta ya kuma ka albayu ne bit taxi wannan ya halatta shi. Wato ciniki aka yi ya siya yanzu biya ne yake yi a hankali a hankali. Zaka duk abin da ya samu wannan mashin din ke kana shi wanda ya saida babu hannun. Babu ai na riga sai da muka yi. Gyara babu hannunsa. Yawa salwatar sama babu hannunsa. Kai dai ina baka wannan kuɗin ne kawai. Ko da bacewa sai ya biya wannan kuɗin. Sannan kuma ko da mutumin ya wuce shekara guda bai gama biya na ba. Hakuri zan yi har ya gama biya na kuɗin. Ba za a ce in an kawo shekara ɗaya bai iya biya ba a saida a cire mu kowa na shi. An wannan rijiyar ɗin babu laifi misali kenan a saida mashin ɗin a biya ka sauran cikon kuɗinka shi ma ba shi sauran kuɗi shi wannan babu laifi ake. To wanne wace sifa ce wacce bata halatta ba? Shine wanda ake a yanzu. Yanda ake yanzu shine mashin ɗin an riga an saida amma kuma ba mallakan ka bane kai. Sannan kuma idan aka kai matsayi shekaran ta kai ba a cika ba sai ga kwaci mashin ɗin kuma a saida ya rike kuɗin. Agwa na bai halatta ba in har zai kwaci mashin ɗin
dama can balas da ake 1,000 ne sai ka ƙara mai 1,000 ya kuma 2,000 don wancan fashin da ake don har za ka ɓaci mashin din to ka dama da naira 1,000 duk ka bashi kayan sannan ka kowa da kayan ka haka ma ya maka balas kenan yanzu ka shi mashin ɗinka kuma baka ainihin balas ɗinka kuma ka ramshi da naira 1,000 nashi to wannan aka shi wannan babu laifi ma in ba haka zalunci wannan haramun ne bai halatta ba shi ma kuma nau'i daban-daban ne akwai ba duka isa yau lallai assalamu alaikum na'am wake magana assalamu alaikum na'am wake magana malam zaman da kai da malam da fata alkai muna godiya wake magana na'am suna na injiniya Ahmad Usman daga Hai Malam Bello na'am tambayan ka injiniya malam tambaya shine akan masu adashi za ka ga cewa sun karɓi kudin mutane to kuma in wani ya zo neman bashi sai da bashi wanda shi ba a cikin adashi yake ba sai su ara masa kuɗi ya dare shi wannan ya halatta a fatan za su tashi lafiya to akan makalla ka yi tambayar sa adashi kamar ajiya ne kullun zan daga baka naira 2,000 kana ajiye mu ƙarshen wata kuma in an shi kuɗi na in baka ladan ajiyar da kama haka duk mutumin da aka bashi ne ajiya ba a yadda ta sarfi da kuɗin ba sai da izinin mishi bari ta ɗauka ya bada bashi wannan bai halatta ba da aka bai halatta ba cin amana ne wannan da aka dai bashi a dashi ajiya ne shi da aka in na baka ajiyan kuɗin kar ka ɗauki kuɗi naka ba wani bashi in ka bada bashi ka ci sarfi a cikin kuɗi ba tare da izini ba wannan bai ajiya na baka ne to akan makalla abinda ake kiransa karan adashi fa in an zo ɗauka 100 ne don haka ya zo damsan 100 sai ya ce to bai kawo karen adashi ba in ya dauka abin da kwanin da yake na kuskure shine a ce zubin farko na mai adashin ne na ba da zubin farko naira 2,000 sai Allah ya kaddara na kasa biya sauran ya ci 2,000 kuma ba aikin da ya mun aga wannan kuskure ne amma da ce na aje 2,000 har karshen wata na zo amsa zan amsa ba shi ladan ajiyan da mu wannan babu laifi ake amma ba sharadi bane a sharadi yanzu tushe da aiki na maka ai ijara ne in kudin suka bace ai zan biya ka da ka kai ma da ka zo amsa a waje na ka biya ni kudin aikin da maka don haka shi mai ajiya da shi a musulunci yana da haƙƙin ya ce a bashi ladan ajiya ce dai ajiye kuɗi kuma aiki maka ya hada da wannan babu laifi misali babu laifi akan shi ajiya yi wanda shi in kudin sun bace zai biya da haka nan in ka zo amsa ka amsa to ba ni ladan ajiya na haka shi ma mai kwasa na gaban ya zo shari'a ta yadda mam shi ma ya kawo nashi ka san arashin kashi biyu ne akwai wanda yake zai dinga baka naira 2,000 ka dinga ajiye mu a shi kana a kuma wanda yake za a haɗu mutane da yawa a an so wajen wannan an so wajen a haɗa ba mutum guda a ga shi ma nan duk adashi ne daga kai shi ma wannan aiki ya an so wajen an so wannan idan ɗaya daga ci ya ansa ya kwasa sai ya gudu bai biya ba aiki za ku kama da shi ma za ku biyan shi ladan wannan aikin da yake muku wannan duk babu laifi to Allah ya saka da kai assalamu alaikum na'am wake magana tambayar ka tambaya ta zama na kamar na su za su biya wani mutum ya sa naira da zai san ya sa wasu lambobi a kan 500 suka yi wa halatta kansa ya sa naira 100 ya za a yi naira 100 ya koma 500 malam Muhammad wasu lambobi za a sa ya ta shi 500 to a ka'ida ce cewa an kasa lambobin za a baka 500 su haka masu layukan wayan suka faɗa? Masu layukan wayan ne suka ce in ka sa waɗannan lambobin daga naira 100 za ka samu 500? To ka fahimci tambaya? Ilo masu sai da kati kenan ko? A su masu dai kamar masu communication ne kamar MTN. Su ne za su ce akwai lambobin da in ka sa su daga naira 100 kudin ka zai koma 500. Haka ne malam Muhammad? Haka ne. To me hukunci? Da cewa na isa nan ƙara maka ainihin katin ka ne. Ila ka sa kati na 100 sai suka ƙara maka 400 akai sai kuma 500 dan jawo customer wannan babu lafi akai. Wannan babu lafi a cikin shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Barka da dare. Barka ne wa ke magana?
alhamdulillah. A tafi kuma suna na Rabi Idris ba wannan na sai ta kalabai. Me tambayar ka? Tambaya ta kamar gaskiya zai wannan karar kudin ruwa ne misali. Amma kila sai kamar larura ko larura ne kamar larura ta shiga. Kila ke mutum da kila wanda ke amfani da shi kamar sai lalace. Ko yana son ya gyara shi to kuma gaskiya kusan yanzu zai ga mutane ba su ba da rance. To kuma akwai masu da rance kuma a irin wannan post din suke. Sai su za mu ka misali rancen 12,000. Amma ka ce kila za ka yi 13,000. Ko kuma tunani to kuma kila ya rasa yadda zai kila sai ya shiga kamar da ruga to shi ne shin ya halatta mutum ya haka kila shiga wani hali kuma wannan jikin kila da shi yake da gurgura yake rayuwa. To za ka ji amsa a kimiyya. Ba inda ya zama da zai kuma waɗannan su ko waɗannan a da su sai na ba da gurgura shi ya zo gurgura ba kyau kuma sun sani to amma shi ya rasa yadda zai yi dole sai waɗannan zai karɓa an yaje na mara shawar kila mai dole sai ana. To za ka ji amsa a bakin malam haka maka zawo. Ka ji tambayarsa ka fahimta? Mutane ne suke ba da bashi amma sai sun ɗora kuɗin ruwa shi kuma ga nafif ɗin shi ya lalace ya buga bai san inda zai samu kuɗi ba kuma da shi yake samun abin da zai ci. Shari'a ta halatta masa bisa larura da amshi wannan kuɗin ruwa? Shi ne tsoron Allah duk inda zai samu kuɗi babu wannan ruwa ɗin yin a cikin ƙungiyarsu ta masu ke nafef ɗin masu haya da shi in ya je za su iya ba shi rance ya gyara ɗin amma yadda ya faɗa in har duk inda ya buga babu inda samu kuɗi rance don ya gyara wannan mashin ɗin shi sannan kuma a nan ne yake samun hanyar da yake cin abinci ga iyali ga yara babu inda ya samu su a wajen wancan mutumin da yake in ya bashi bashin sai ya ɗora mishi ruwa wani ya kuma abin da rura kenan sai ya amsa ya amfani da shi mai nafi da kuɗin shi wancan mutumin shi ci haramun Allah ta'ala zai kama shi ba shi laifi amma in akwai hanyar da wurin zai amsa kuma je ansa a can to shi ma ne aka ta haramun shi ma ana duk bangare bin sun yi laifi.